Assalamu alaikum warahmatullah, ya barkam da sake saduwa da ku wannan sabon bidiyo. Ni ne na kuma shi bidiyo. Shin kamfanin layi sun taba na MTN sun taba daukan ma kudi irin naira 50, naira 100, naira 20 haka wanda suka saba, wanda baka san da shi ba kenan. Kawai ka sa kudi, ka sani dai kana da kudi, amma kawai in ka shekin balance naka sai a nuna ma baka da kudi. An dau naira 50, musamman wani lokaci za ga kana sa kudi, kana da bukatan kai amfani da wannan katin, sai ka samu an shirya naira 50, an shirya naira 20, an shirya naira 100. To yadda za ka bi ka gyara wannan matsalar, akwai wasu abubuwa da kai subscribing ne wanda kai baka san da su ba. Domin wasu lokutan za ga kana amfani da wayanka, kawai sako zai shiga, kuma dama kana so ka danna nan wajen, to wajen da kake son dannawan shine okay. To amma sakon na shigowa ka danna okay, wanda baka san ma da sakon ba, amma dai ka dan kalla, amma kafin nan ka karanta dai hannunka ya danna okay. To saboda ka riga da kai subscribing wannan, to kuma za ka samu wannan yana auto renew ne. Duk lokacin da kake da kudi dai, in dai watan yayi ko satin yayi, sai an shirya naira 50 ko naira 100 ko naira 20 na wannan subscribing da kai, wanda kai kuma baka san yadda zaka bi kai canceling wannan ba. To yadda zaka yi kai canceling wannan abubuwan nan da kai subscribing wanda kai baka san da su ba, shine zaka danna *305#. Kana dannawa za a nuna ma ka danna 1, kai reply da 1 kenan nake nufi, sai kai reply da 1. In kai reply da 1, to in abubuwan sun kai 10 ko sun kai 20 ko ma guda nawa ne, za a nuna ma gaba ɗayan su, za a jera maka su. Saboda haka idan kana so ka shirya ɗaya bayan ɗaya, ba za ka iya shirya su gaba ɗaya ba, amma yadda za ka bi ka shirya ɗaya bayan ɗaya shine za ka danna 1, za ka yi ta reply dai da 1 haka. Ina jin kamar so 3 ne za ka yi reply da 1 din, sannan sai ka shirya na farko, sannan sai ka sake danna *305#, sannan sai ka yi reply da 1, sai kuma ka zaɓi wanda yake na farko, ka sake yin wannan unsubscribe. Idan ma daga cikinsu akwai waɗanda kake so, idan an nuna ma din, misali an nuna ma guda 7 amma kana so guda 5, da 6 da 7 ne baka so, sai ka yi reply da 6. In ka yi reply da 6, to daga nan kuma sai ka yi ta reply da 1. Ina jin reply da za ka yi kamar so 3 ne, shikenan za ka yi wannan za ka yi unsubscribe wannan. Saboda haka daga lokacin za a daina shirya maka wannan naira 20 ko 50 ko 100 ko ma nawa ne dai, za a daina ɗaukan ma kuɗi daga yanzu. Dan Allah, idan ka ji daɗin bidiyon nan, ka yi liking, sannan kuma ka yi sharing zuwa ga abokanka, sannan da groups da kake shige a Facebook da WhatsApp, domin yan uwanka masu samu dama zuwa su kalli bidiyon su amfana. Na gode.